Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Littafinmu mai sunar Farisatul Ansari Episode 5. Kar a manta a danna subscribe, a danna ƙararrawa. Abin da ta rubuta min shine lokacinka ya fara daga yanzu. Sannan wayata ta ɗauke. Duk wani abubuwa na firgici da nake ji a baya duk ya kau. Kamar an yi ruwa an ɗauke a wannan ɗaki. A nan ne na samu na gangara ɗakin mahaifiyata. A can na kwana. Kashe gari da sassafe ban wuce ko ina ba sai jami'ar Bayero. Amma abin da ya bani mamaki kamar mutane ba sa iya ganina har na dangana da labirari. A nan na fara bincike da bankaɗen abin da ya kawo ni jami'ar. Amma sai da na kwashe awanni ba tare da na ga littafin da nake nema ba. Duk wani wuri da nake tunanin zan gansa ban gansa ba. Na duba gaba ɗaya littattafan da ke abandoned storage room. Ɗakin ajiya ne da aka manta da shi. Da old manuscript room. Shi kuma ɗakin rubuce-rubucen hannu na ta can. Sai kuma restricted archives. Shi kuma sashin sirri na ɓoyayyun bayanai. Amma kafatanin wuraren nan ban ga wani littafi mai suna The Page ba. Can sai na tuna da rare book section. Sashin tsofaffin littattafai. Take na yi azamar gangarawa wurin. Na yi ta bincike iyakar iyawa amma babu. Guri ɗaya ne ban bincika ba. Shi ma kawai saboda yanar gizo-gizo da ta cika gurin. Babu alamar akwai ajiyayyen abu a gurin. Har zan gangara na bar wurin sai na tuna da bangon littafin The Page da Farisatu ta tura min a baya. Akwai hoton ƙaton gizo-gizo a ciki. Tabbas wancan gurin akwai alamar tambaya a tattare da shi. Kuma hoton gizo-gizo a wannan littafin kai ba a banza ba. Cikin azama da kuzarina na sake juyowa kan gurin. Na sa hannu na share yanar da ke gurin. Na ci gaba da bincika ilahirin gurin cikin mamaki da tsoro. Idona ya kai kansa. Lulluɓe yake da yana. Wani tsohon littafi ne a jikin garu. Shi ba a sama ba, shi kuma ba a ƙasa ba. Na ƙura masa ido ina mamaki. Yayin da nake ƙoƙarin ƙarasawa inda yake cikin tafiyar sannu mai tattare da tsoro. An ce babu idon da ya isa ya ga wannan littafin duk duniya sai ni kaɗai. Kuma shi ne littafin farko da aka fara ajiyewa a BUK. Kuma ga shi ta tabbata na ga littafin. Shin ta yaya zan tabbatar da cewa ni kaɗai ke ganin littafin alhalin sai ya haɗe abin da yake so ya faɗa. Na sa hannuna na ɗauko littafin. Take wasu tarin gizo-gizo suka rinƙa tsalle suna fitowa daga jikin littafin.
sannan na share yanar da ke saman littafin. Take sunan littafin ya bayyana, The Page. Wani tsoro ya baibaye ni. Ban san lokacin da na fara ƙyarma ba, sai kawai ga wasu baƙaƙen jemagu sun fito daga wani saƙo. Suka yi shawagi sau 7 ina kallon su akan littafin da ke riƙe a hannuna ba tare da yunƙurin buɗewa ba. Sannan jemagun suka tashi sama, suka zama haske, suka ɓace. Sai kawai ga wani mutum daga cikin mutanen da ke kula da gurin ya zo, ya dakan tsawa. "Kai! Yaushe ka zo nan? Wa ya ba ka ikon shigowa nan? Me kake yi a nan? Maza ka fita ka bar nan." Na yi mamaki matuƙa. Da fari na yi mamaki matuƙa. Da fari zan shigo, ba wanda ya gan ni. Amma yanzu da na yi nasarar ganin littafin, ga shi kowa na ganina. Kai! Amma da alama baya ganin littafin da ke hannuna. Tabbas kuwa da ya gani dole ya ce na ajiye. Haka na bar wurin cikin sauri yayin da sauran ɗalibai da ke karatu a gurin suka zura min ido. Na duba agogona, na ga ƙarfe 2 na rana. Ina tafiya ina tunanin ina ya dace na kai wannan littafin. Ina tafiya sai nake ji ana bina a baya. Amma kai, idan na waiwaya bana ganin kowa. Alhamdulillah, laifin daɗi ƙarewa. A nan muka kawo ƙarshen wannan episode ɗin, episode 5. Kar a manta a danna subscribe, da zaran mun ɗaura episode 6 sai a gani. @heartnose. Assalamu alaikum.